Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan training na Termux, Basic Termux training da harshen Hausa. Yau abin da za mu yi shine software installation na certain dependencies na softwares da za mu yi amfani da su nan gaba insha Allah. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne abubuwan da za mu yi installing, na ajiye su a class already. Amma za mu fara ne daga Screenfetch da kuma Neofetch insha Allah. So amfanin Screenfetch ko kuma Neofetch shine su display na properties na device ɗin mutum, ko Linux ne kuma Android ce, to it doesn't matter. Bari mu sa pkg install Screenfetch, enter. Masha Allah. So Screenfetch ya gama installing. Amfani shine display ɗin screen device properties. So ba mu gani Screenfetch dash p. Yawa. So ga abin da display ya ce operating system dina wato OS Android 10 ne, device ita Tecno LD7, ROM dina ga ROM version dina, baseband dina is unknown a wajen shi somehow, ga kernel dina ko engine kenan da wayata take amfani da shi, software ko engine shine kernel, ga CPU dina, ga GPU dina, sannan ga RAM dina 3 gig ne amfani da shi, saura a cikin 6 gig, so basically 6 gig RAM ne da ni, masha Allah. Bari mu installing ɗin kuma Neofetch, kusan aikinsa ma ɗaya zan ce da shi Screenfetch. Kawai dai choice ne mutum shi zai zaɓi wanne yake so, amma dai aikinsa da actually. So mun sa Neofetch, yawa, so yanzu ban buɗe Neofetch. So ga yanda ya display, yawa, ga yanda ya display na abubuwan namu Neofetch, gashi na fito da exactly information ɗin device ɗin tawa. Sai dai shi nashi kuma a gefe ya kai shi, ba mu ga Neofetch dash help, mun ga information da zai bamu. Wannan shine help command na Neofetch, in kana so ka amfani da shi ya kake so ka gan shi, waye da waye da waye. Okay, yana da features da yawa ma. Anyway, za mu ga disk memory. So wannan shine features na Neofetch. Bari mu tafi abu na gaba. Abu na gaba da za mu yi yanzu ƙananan installation na software za mu yi. Clear. pkg install git. Muna buƙatar wannan a classes ɗinmu na gaba, so dole mu yi installing ɗin shi. Yawa, masha Allah, pkg yanzu kuma mu install na gaba, install Perl.
ina fara ne da wanda ba su ja lokaci ba. Sun yi so masu jan lokacin sai mu kai su ƙarshe. Yawwa masha Allah. Mhm. So Perl ya zo. Nan ce pkg install Wget. Yes, ko da yaushe zai tambayi mutum kana so ka installing, do you want to continue, sai ka ce yes. Yawwa ina jin duk ƙananan abubuwan da mun installing ɗinsu. Perl, Wget, Git, Neofetch, Screenfetch duk mun yi. So yanzu saura Python. Pkg install Python. So Python duk wani program na hack yawanci a Termux ko da Perl aka yi shi ko kuma da Python aka yi shi. So for you to run a program hacking software da aka yi da Python, dole sai ka install in Python. Inda Python 1 aka yi shi sai ka install in Python 1, ita ce wannan Python ɗin. Inda Python 2 ne sai ka install in Python 2. Inda Python 3 ne sai mutum ya install in Python 3. So advisably kawai mutum ya install ɗin dukansu. Yawwa wannan za ta ci kamar yadda ya nuna, you need to get 83 MB of archives. After this operation 570 MB additional disk space will basically Termux ɗinmu zai ƙara space, zai ƙara cin space a cikin memory ɗinmu by 570 MB. Yes. So masha Allah. Just to make sure nothing is missing, ban ƙara installing ɗin Python ɗin magani. Yau kuma ya yi. So sai kuma mai install ɗin Python 2. Yawwa. Sai kuma mai installing ɗin Python 3. Masha Allah. Sounds like komai is installed.
So iya abin da zamu yi kenan na wannan session ɗin. Na gode.